Jima'i. What? Jima'i. Ha. Me ke faruwa bayan tarayya? Kai! Ba haka bane ke! Kí ló dé tí wọn náà máa fẹ́ ọmọ tó ṣẹ̀ṣẹ̀ ń kàwé? Tó bá jẹ́ pé ìfẹ́ nìkan kò bá dà. I love him because he deserves to be loved. And I hate him for jeopardizing my future. The external opening of a vagina in virgins, let's say for ladies, girls, or women that has never had any experience of sexual intercourse. That's ina magana akan mace da bata taba sanin namiji ba. Angelina, you dey cool in my temperature. If you call, I go come deliver. I no go fall in your hand never. So now me you could love forever. I'm a cocky no feeble letter. I'm a Angelina, with my Angelina. Banda tsabar sakarci da dolanci kawai kina zaune har ya bude jaka ya dauki bireziya baki sani ba. Na ga na harbi yarinyar nan fa. Wa, baka sani da ita? A na san ka da yawa mana kala-kala har da under age. Idan kika yi wasa da wannan dolancin kina sakin baki wata ran sai ya cire miki pant. Yau za mu goge miki haddanki a nan wurin. Ina cikin matsananciyar matsala laba. Cikin da ke jikinki wata 3 ko? Ya aka yi kika san haka? Kar ki damu. Ni kadai na sani. Ni ma din saboda na taba yi a baya.